Akwai tambayoyi da yawa da ake gujewa amsa. Me yasa aka cire tallafi mai ba tare da shiri mai ƙarfi ba? Me yasa farashin kaya ta tashi nan take? Kuma wa ke cin gajiyar wannan sauyin? Yau za mu tona asiri saboda tsarin da shugaba Tinubu ya kawo ba tare da boye komai ba. Lokacin da Tinubu ya sanar da cire tallafin mai ya ce subsidy is gone. A rana guda farashin fetur ya ninka. Bincike ya nuna cewa Najeriya ta kashe biliyoyin naira a tallafin tsawon shekaru. An samu zarge-zargen cin hanci da almundana, amma talaka ya dogara da tallafin mai domin rayuwa mai sauki. Tambayan ita ce, shin an shirya hanyoyin rage tsarin hakan kafin a cire shi? Bayan hada kasuwannin canji, naira ta fadi da farko, farashin kayan waje ya tashi, 'yan kasuwa suka fara kara farashi. Masanan tattalin arziki na cewa hakan na iya taimakawa jari ya shigo, amma talaka na tambaya, yaushe zan fara ganin amfani? Alkawuran gwamnati ta ce za a samar da tallafin kudi ga masu rauni, karfafa masana'antu, samar da ayyukan yi, amma bincike ya nuna cewa 'yan Najeriya har yanzu na fama da hauhawan farashi. Albashi bai karu daidai da rayuwa ba. Sabon tsarin na iya zama magani mai dace, amma idan ba a kula ba za a iya zama nauyi mai tsawo. Tambayar bincike ita ce, shin tsarin yana gyara matsala ne ko yana kara kirkira wata sabuwa? Idan kana son irin wannan bincike mai zurfi kan siyasar Najeriya, danna like, ka yi subscribe. Ka tashi da safe, farashin sufuri ya tashi, farashin abinci ya karu, aljihunka ya yi shiru, sai ka ji an ce sabon tsarin don ceto Najeriya. Shugaba Tinubu ya dauke mataki mai girma, amma shin wannan matakin zai cece Najeriya ko zai gwada jumuriyarmu ne? Cire tallafi, soya canjin kudi, sabbin haraji. Wani bangare na kasa na cewa wannan jumuriya ce, wasu kuma suna cewa wannan wahala ce. Iyaye na kokarin ciyar da iyalai, matasa na neman aiki, 'yan kasuwa na lissafin asara. Najeriya tana cikin wani yanayi na jarabawa. Masana na cewa sauyin baya zuwa cikin sauki. Wasu kasashe sun sha wahala kafin samun daidaito. Tambayan ita ce, shin mu ma za mu kai haske a ƙarshen duhu, ko kuwa wannan zai zama sabon babi na wahala? Tarihi zai tuna da wannan lokacin, amma mu ne muke rayuwa a ciki. Kaifa ana ganin wannan sabon tsarin ceto ne ko kalubale mai tsawo? Rubuta ra'ayinka a comment yanzu. Danna subscribe domin ci gaba da tattaunawa makoman Najeriya. Ka yi sharing na wannan bidiyon, muryanka ma tana da muhimmanci.